Assalamu alaikum, sunana Hadiza Ado, memba ta NNPP Kwankwasiya Networking. Ina taya shugabanninmu da suka ci zaɓuɓɓukan da aka yi da na 2023, farawa daga kan shi gwamnan namu na Kano wato Abba Kabir Yusuf, sannan Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo wato Deputy Governor, sai kuma Umar Yarima Mukhtar wato shine Federal House of Representatives, sai kuma Kabiru Dahiru shine State House of Assembly na Kano gaba na Kano State kenan, tare da kuma Umar Haruna Doguwa wato Party Chairman din NNPP, sai kuma gaba ɗayansu Madugu uban tafiya shugaban wannan party gaba ɗaya. Ina taya shi murna da wannan parties ɗin da wa'annan zababbun mutanen da aka samu a Kano. Ina taya shi ma murna akan wannan election ɗin da aka yi. Sannan kuma ina daɗa ba godiya ga shi chairman ɗinmu na NNPP Networking, that's Kwankwasiya Networking kenan. Ina jaddada masa godiya da ƙoƙarin da yi tara mu da irin kai ɗawainiya da irin ka ɗaukan mu nan da can da nan gaba ɗaya. Muna taya shi godiya. Ubangiji Allah ya kawo babban rabo, kuma Allah Ubangiji ya ɗaukaka wannan jam'iyya na NNPP, sannan kuma ya daɗa ƙarfafa mishi gwiwa akan wannan tafiyar da ya taso da shi na NNPP Networking, Kwankwasiya Networking. Assalamu alaikum.